Idan kuna so ku yi bleaching, ku je ku yi bleaching, wannan ra'ayinku ne, ku ji ku gani kuka ji kuna so ku yi bleaching, duk da kun san cewa yana da tarin manya-manyan side effects, kuka yi deciding za ku yi, fine. To amma kun ga ma yara bleaching, kamata a ce yi ma yara bleaching ya zama criminal offense, saboda ban ga dalili ba da kai adult ne kana iya tunani kana ganewa ka zaɓan ma kanka ka yadda komai zai same ka ya same ka za ka yi bleaching. To yaron da bai ji ba bai gani ba, baya da tunanin kanshi, bai da sai haka kawai kai deciding kai bleaching yaro. Ni har yanzu na kasa gane dalilin da zai sa mutum ya ma yaro bleaching. Why? Okay, yaron kai na bakin shi, Allah ya shi a black din shi, haka kawai ka mishi bleaching ya zama fari. To an ce yaron ka ya zama fari, sai me kuma? Haka kawai as a parent ko kuma as a caretaker da kake kula da yaro, sai kai deciding duk tarin abubuwan da bleaching zai sa mutum ya kamu da shi, su kidney disease, su liver disease, su skin disease, like ga sunan barkatai, sai kai deciding kai subjecting ɗan ƙaramin yaro to bleaching. I don't even understand. Tsakani da Allah kamata duk wanda yake ma yaro bleaching a kama shi. Don da abin da nake so na ga muku shine ku ji tsoron Allah, ku bayyi ma yara bleaching. Idan kuma ba ku bari ba, Allah dai yana ganin ku, kuma Allah sai ya muku hisabi da yaron nan. Dan ka haifi yaro ba shine da abin da ka ga dama ka je ka mishi ba dan ra'ayin kanka. Abin da ma ba shi da amfani, ba shi da ma'ana. Ku ji tsoron Allah, ku ban ma yara bleaching. In ku kun ji za ku iya, can matsalan ku ne, ku je ku yi abin da za ku yi. Amma yara da basu je basu gani ba, a cire su daga layin bleaching. Allah sa mu dace.